Barka da zuwa Guidance for Unity, hasken musulunci ga dukkan dan adam. A Guidance for Unity muna da yakinin cewa koyi da ilimin da ke cikin Alkur'ani mai girma da bin tafarkin rayuwa irin ta addinin musulunci zai kawo zaman lafiya, haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin kowace irin al'umma. Wannan tashar an sadaukar da ita ne don jaddada zaman lafiya, haɗin kai tsakanin addinai da maslaha, musamman tsakanin musulmai da Kiristoci a Najeriya da ma duniya baki daya. Abubuwan da zaka samu anan sun hada da mu'ujizozi da abubuwan ban mamaki na kimiyya da ke cikin Alkur'ani mai girma, koyarwar musulunci game da zaman lafiya, adalci da jin kai, labarai daga rayuwar Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ke karfafa haɗin kai, zaman lafiya da zumunci, da'awa mai cike da hikima, bayanai masu saukin fahimta da gaskiya, misalai na haɗin kai, aiki tare tsakanin al'ummomin musulmai, ga musulmi mai neman ƙarin sani ko Kirista mai sha'awar sani da masu neman gaskiya da zaman lafiya. Wannan tashar taku ne don tattaunawa, bincike da samun ƙarin ilimi. Yi subscribe don kasancewa cikin masana addini da samun hasken musulunci. Kuma ba mu aiko ka ba, ya Muhammad, sai dai a matsayin rahama ga talikai. Alkur'ani aya ta 21 sura ta 107. Kyaliya da san kai na nakasa tsarin tarbiyyar arewa, makoma tsafatacciyar al'umma na cikin barazana. Zamananci, yawan al'umma da rashin ganin muhimmancin gudunmawar da makarantun sanga ke badawa a cigabar ƙasa daga wurin masu rike da madafun iko na daga cikin abubuwan da suka kawo a makarantun tsangaya na kaso da rashin tafiya daidai da zamani. A wannan zamanin da muke ciki, a kodayaushe yanayin zamantakewa ta rayuwa ƙara tsada ke yi, samarwa 'ya'yanmu ilimi kowace iri sai da kuɗi, musamman na makarantun boko da gwamnati da ma waɗanda ba ta gwamnati ba, wato ta kuɗi a karkara da birane. Mazauna birane sun fi samun fifiko akan waɗanda ke zaune a karkara na samarwa 'ya'yansu makarantun karatu. Yawancin yara almajirai da ke karatu a makarantun tsangaya a garuruwa daban-daban daga karkara suke tahowa. Iyayensu ne ke kawo su domin su yi karatu, su bar su a wurin malamin na tsawon wani lokaci har su yi sauka. Su kuwa malaman su karbi yaran su karantar ba tare da karɓar ko sisi daga gurin iyayen yaran ba. Irin wannan yanayin yasa za ka ga makarantar tsangaya karama mara wadatacciyar wuri tana ɗauke da ɗalibai almajirai da yawa. Iyayen yaran da ke ɗauko 'ya'yansu daga karkara su kawo birane domin su yi karatu, wasu na yi ne bisa dalilin rashin samun makarantar da ke koyar da karatun Alkur'ani a karkarar tasu ko kewaye. Wasu kuwa na yin hakan ne domin rashin samar da abubuwan more rayuwa daga gwamnati a garuruwan nasu, wato makarantun boko ko ta islamiyya, asibiti, tsaftataccen ruwan sha, hanyoyin mota irin ta zamani da zai sauƙaƙa shiga karkararsu da dai sauransu. Wasu iyayen idan suka kawo 'ya'yan nasu karatu a makarantun tsangaya suna ba da sharaɗi ga malamin kan cewa idan yaran suka yi saukar farko a saka su a makarantar gwamnati ta boko, su iyayen za su rika turo kuɗin ɗaukar ɗawainiyar karatun. Wasu iyayen kuwa ba sa yin hakan. Samun yawan al'umma ya haifar da samun yawan 'ya'ya a ko'ina a duniya. Hakan yasa ake samun yawan tururuwan shigowar yara daga karkara zuwa birane neman ilimin karatun addini. Su kuwa malaman da ba su da isasshiyar wurin kwana da karantarwa, ba su kuma da wadatar da za su ƙara faɗaɗa makarantun tsangayar nasu, ba su da wata mafita illa su yi amfani da abin da ke hannunsu don su taimaka a samu tsaftatacciyar al'umma da ke ɗauke da mutane masana Alkur'ani mai girma.
Gwamnati tana nuna halin ko oho akan tsarin makarantun tsangaya da almajiranta. Bata bawa ilimin da ake samu a makarantun tsangaya muhimmanci ba. Ba sa saka ɗaliban da suke karatu ko suka kammala karatu a wata matsayi a gwamnatance. Ba a ɗaukan su aiki na gwamnati. Ba a ba su kulawa kamar yadda ake baiwa waɗanda ke karatu a makarantun boko. Tuni a lokacin da turawan mulkin mallaka suka samu nasarar kwace mulki daga hannun sarakuna, ɗaliban makarantun tsangaya su ne na farko da suka ɗauka suke aiki da su kafin su kafa makarantun boko. Hakan yasa suka samu gagarumin nasarar kawo zaman lafiya da tabbatar da bin doka da oda a yankin arewa. A yanzu mafi yawancin makarantun tsangaya ba sa karkashin kulawar wata tsari ta gwamnati. Hakan yasa makarantun da ɗaliban suke fafutukar rayuwa cikin kunci, kyama da rashin kula. A ɗan kankanin lokaci an manta irin tasiri da gudunmawa da makarantun tsangaya suka bayar a ƙasar nan. Da yawa daga cikin al'umma na kan cin moriyar ilimi da tarbiyyar da suka samu a makarantun tsangaya a wannan zamanin da muke ciki. Rashin sani ya fi dare duhu. An mayar da makarantu masu inganci a baya tamkar ba su da amfani.